rabbihi azza wa jal, bayin Allah. Abinda aka yi umarni a gabatar da huduba akai a yau shine alamomi na tashin alkiyama. Alamomi na tashin alkiyama kashi biyu yake, akwai manya akwai kanana. Su Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana daga cikin alama karama na tashin alkiyama, domin daga kansa ba za a sake kawo wani annabi ba har Abu Sakaho. Allah ya tabbatar da wannan a cikin Alqur'ani a nassin aya, wa innahu la'ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha. Bayan haka akwai kecewar wata, a lokacin da wasu suka ƙi yin imani suka ce sai in sun ga annabi ya kirawo wata ya sauka. Annabi ya kirayi wata ya sauko ya sake hadewa ya koma. Wannan ma Allah ya ce yana daga cikin alama na tashin alkiyama, inda ya ce iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar. Daga cikin alamomi na tashin alkiyama, ƴan uwa, da akwai wayewan ƙauyawa kafirai su fito daga daji, ba su da takalma, ba su da kayan sawa, su shigo gari har su gina manyan gidaje, su yi manyan ababen hawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa wa mala'ika Jibrilu da ya tambaye shi, yace da shi wa antaral hufata, zaka ga masu tafiya a kafa banza a daji ba su da takalma saboda talauci, al'alata al'urata masu tafiya tsirara ba su da tufafi, al'alata talakawa ri'a'u sha'i masu kiwon kankanan dabbobin da bai wuce biyu uku ba, za su waye su shigo cikin birane, ya tatawaluna suna ta yawaitawa fil bunyani, wajen gina manyan gidaje masu kyau. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana yana daga cikin alaman tashin alkiyama halattar da kide-kide, kade-kade da waƙe-waƙe. Idan ka shiga nafef kida, idan ka shiga mota kida, wai da shi yake dadadawa waɗanda suka shigo. Idan ka samu saurayi ya toshe kunninsa kida, ka samu yarinya budurwa wata ma da hijabi amma kunninta a toshe, babu abinda ake sauraro sai kida, yana daga cikin alamun alkiyama. Sa'annan rasuwan annabi da rasuwan sahabbai yana daga cikin alamu na alkiyama, bayin Allah. Yana daga cikin alama na tashin alkiyama karama, musulmi ya wayi gari mumini kan akai yamma ya zama kafiri. Mutumin da ya dauki hijabi yasa, wai yana isgilancin cewa mace ta ci, a yanzu kam shi ya sa hijabi ya bayyana gemu ko ya daura dan kwali ya zama kafiri. Wannan ittifaqan babu wasa a cikin sa. Ko ya dauki dan kwali ya daura, wai da nufin isgilanci, wannan ya zama kafiri. Wai yana gaya maka cewa mace ta fi namiji, ina kake da ayar da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, zaka ja da fadin Allah ne, wanda haka ya tabbata kafiri. Zai waye gari musulmi mumini kan akai yamma ya zama kafiri. Allah ya tsare mu jama'a. Yana daga cikin alamu na tashin alkiyama a kawata gidaje, ayi musu ado, kaga gida malam kaman ba anan duniyar take ba. Yana daga cikin alamun tashin alkiyama kankana na yawan fitintinu da kashe-kashe ba tare da wani dalili ba, wanda ma aka kashe shi bai san me yayi ba, wanda yayi kisan ma bai san me yake, me yasa yayi kisan ba. Akwai daga cikin alamun ta mutane su yi fatan ina ma da sun mutu yafi musu sauki, kuma wallahi zaka ga wani yana rataye kansa ya mutu wai saboda kai matsalar duniya shi yana ga ya huta don bai da addini. Yana daga cikin alamu na tashin alkiyama a rika fitowa ana da'awar annabci a wannan jiha ta muta Adamawa, sanda take Gongola, an samu wani mutum da ake ce da shi Isa Mamukan, yace shi Annabi Isa ne. Mamukan kuma wani ƙauye ne tsakanin Ganye zuwa Tongo, da masallacinsa a bakin hanya. Ya koma dutsen Bambila, ya samu waɗanda ba su da karatu daga cikin Fulani, ya ce shi Annabi Isa ne, ana masa bauta, ya gina wurin Ka'abarsa, ya gina filin ɗawafinsa. Allah ya ji kallami da mai rasuwa, ya sa aka kama shi, har yau babu labarinsa. Yana daga cikin alamu na tashin alkiyama a rika da'awar annabci. Kwanan nan na dawo daga wani mitin da muka gabatar a jihar Filato na Fulanin Najeriya, a wajen sai ake ba mu labarin wata mata ta fita a wani ƙauye na Neja, tana da awar annabci kuma ana bautanta. Ɗaya daga cikin malaman Fulani da ya je tafsiri a ƙauyen, shi ya kawo wannan labari.
saboda haka jama'a a wannan kasar ma mun gani har guda biyu gashi nan. Allah ya tsare mu. Yana daga cikin alamun tashin alkiyama a nemi dukiya ko ta halal ko ta haram a tara ba a damu ba. Kaga delegate ya mayar da mutuncinsa da mutuncin addininsa da mutuncin al'umarsa ya karbi kuɗi ya zabi mugu mara albarka wai ya zo ya ci har ma kila ya gina gida har ma kila ya sayi mota. Subhanallahi, yana daga cikin alamu na alkiyama. Allah ya kiyashe mu. Yana daga cikin alamu na tashin alkiyama har yanzu mata su fito su daidaita kansu da maza wajen neman dukiya da neman matsayi na mulki na shugabanci. Allah ya kiyashe mu. Yana daga cikin alamu na tashin alkiyama a yawaita muhaddata alqur'ani amma masu ilimin fiqihu masu fahimta su kuma sun karanta babu su. Yana daga cikin alamu na tashin alkiyama kankanana mumini ya zamanto abin wulakantarwa a duniya. In ka zama mai tsoron Allah kai ne wanda ake wa izgilanci baka kai komai ba, tamkar wanda yake cikin fursina. Yana daga cikin alamun alkiyama masu dukiya su yawaita rowa. Yana daga cikin alamun tashin alkiyama kunya ya kare a idon mata, suna yawo tsirara ba sa shakka ba sa shayi. Yana daga cikin alamun tashin alkiyama mutum ya zo yana fadin cewa ya saba wa Allah kaman zina wai har ma yana jin dadi. Yana daga cikin tashi alamu na tashin alkiyama manya su rika wa wuran dukiyar kasa su mai da ita ganima, suna kashe talakawarsu da yunwa. Babu tsaro, babu hanya mai kyau, babu wuta, babu ruwa, babu karatu mai inganci. Allah ka tsare mu. Wannan shine abinda huduba ta farko ta kunsa. Huduba ta biyu kuma ta kunshi manya-manyan alamu na tashin alkiyama waɗanda idan sun fara bayyana babu gaggabtawa tsakanin junansu har zuwa sanda za a busa ƙaho. Daga cikin waɗannan alamu da akwai fitowar rana ta yamma, da akwai bayyanan dujjal, da akwai saukowar annabi Isa alaihi salam, da akwai girgizan ƙasa da za a yi a yankin gabashi da yammaci da wanda za a yi shi a yankin jaziratul arab, da akwai bayyanan yajuju da majuju, da akwai bayyanar hayaki, da akwai bayyanan dabban nan yar raquma ta annabi Salihu da za ta fito tana gaya wa mutane ba su yarda da ayoyin Allah. Allah madaukakin sarki ya sanya abin mamaki a wannan dabbar, za ta zo tana rike da sanda na annabi Musa amma kuma ba ta da hannu, idan kuma ka karyata ka zama kafiri. Sannan tana rike da hatimi na annabi Sulaimana kuma ba ta da hannu. Sannan tana magana irin na mutane, duk inda ta samu jama'a sai ta ce da su, ku mutane wallahi ba ku gaskata ayoyin Allah, sai ta wuce. Wannan abin mamaki ne. Za ta fito a jikin dutsen Safa in lokaci yayi. Sa'annan yana daga cikin alamu na tashin alkiyama wuta za ta rika kora mutane daga yankin Yaman har zuwa matattaran tashin alkiyama. Allah ka tsare mu, ka ba mu daman gyara ayyukanmu. Saboda haka bayin Allah, ayyuhan nas akhlisu ijtanibul ma'asi, ku nesanci sabon Allah, ku aikata kyawawan ayyuka, ku kyautata ayyukanku, ku nemi tsarin Allah madaukakin sarki, kowa ya gyara aikinsa domin gobe wallahi baka san yaushe ne zaka mutu ba, kana mutuwa duk barnar da kai ya zamanto maka ba musiba a kanka. Allah ya kiyashe mu, ba wanda ya san lokacinsa. Allahumma hamina wa hami biladana min kulli al-mashrurin wa min kulli ash-shurur wa ghfir lana ya Allah ya Rahman ya dhal jalali wal ikram. اللهم اعف عنا وارحمنا واغفر لنا ولمن سبقونا بالإيمان مغفرة عظمى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر من نصر الدين والمسلمين واخذل من خذل الدين والمسلمين. اللهم انصرنا وانصر ولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا سفهاءنا. اللهم لا تأخذنا بما يفعله السفهاء منا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى